Kafin haka za mu karanta tambayoyi guda biyu. Tambayar farko, mai tambaya yana tambaya ne dangane da ladanci, wato daga murya a bayan liman. Shin yana da asali cikin shari'a ko baya da asali? Idan babu shi, me yasa ake yi a masallatai guda biyu na Makka da kuma na Madina? Daga murya a bayan liman don isar wa sauran mamu su ji in liman yana tsaye, ko in yana cikin ruku'i, ko in yana cikin sujada, ko ya dago, ko ya yi sallama. Ana yi ne kadai idan sautin liman baya kaiwa mamu. To ya halatta a samu wani, ko a sahun gaba, ko a sahu na biyu, ko a sahu na uku, ya rinka daga murya don sanar da sauran mamu mai liman yake ciki. Amma idan sautin liman na kaiwa mamu duk suna ji, to kuskure ne wani ya rinka daga murya a bayan liman. A dukkan sallolin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tare da al'umma, an daga murya a bayansa ne sau biyu, kuma bisa ga dace wanda ya daga murya din shine Sayyidina Abubakar. Kuma a cikin dukkan halaye guda biyu din, an daga muryar ne yayin da Annabi ba ya da lafiya, ta yadda muryar shi ba ta iya kaiwa sauran mamu gaba daya. Karo na farko ya fado ne daga kan dabba, sai ya samu uzuri na rashin lafiya, ta yadda in ya daga murya mamu ba sa ji, sai Sayyidina Abubakar ke daga murya yana isar wa sauran mamu. Kashi na biyu kuma a lokacin cutar ajali, cutar da Annabi ya kwanta, wanda daga ita bai tashi ba, Allah ya karbi rayuwarsa. A nan gurin ma an yi sallah, Sayyidina Abubakar na daga murya ga sauran mutane tunda ba sa jin muryar liman, ba sa jin muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In banda waɗannan guda biyu din, ba wanda ya isa ya kawo maka wata waƙi'a ta uku wadda aka daga murya a bayan Annabi. Kina ba ta an fahimta? Wato kenan sai wannan yano kenan, a sai hali wanda yake shine aka sani na yau da gobe shine ba a daga murya. Daga murya bakon abu ne, ba a yin shi sai wata illa ta samu, wani uzuri ya samu, wata larura ta samu. Wannan illa ko uzuri shine rashin isar muryar liman. Ba wai lalle bane liman ya zanto baya da lafiya, a kila masallacin na da girma, ta yadda in ya daga ma mutane ba za su ji. Ba wai lalle bane ba kuma liman ya zanto cewa wato ainihin masallacin yana da girma, kila a halittarsa baya da murya babba. Yayin da duk aka samu wannan illa ta sautin liman baya wadatar mamu gaba ɗayansu, to sai a samu ne daga murya. Amma da zaran wani ya daga murya alhalin sautin liman na kai, wato tabbatar ya yi bid'a a cikin addini, ya kago abin da babu shi. To kaga a nan gurin galibi masallatanmu a halin yanzu kan yi amfani da na'uran ɗaukaka sauti, ga amplifier, ga speakers, ga komai da komai, ta yadda sauti zai kai, musamman idan liman ya makala irin mic ɗin nan da ake makalawa a jiki, kamar wanda yake jiki da yanzu, kowa zai ji muryarsa. To lokacin sai ya zama wasa ne wani ya daga murya bayan liman. Dan asalin an ma fi jin muryar liman din sama da kai, me ya amfani daga warka kai din da ka daga? Ya zama wasa da addini kenan. Cikin malamai akwai wanda suka ba da fatawar akan duk wanda ya haka masallarsa ta lalace, kuma abin mamaki akwai malaman mazhabar malikiya a ciki. Shekara 15 ko 16 da suka wuce baya, akwai ɗaya daga cikin abokananmu, Malam Ibrahim Jalo, mutumin Jalingo cikin jihar Taraba, ya yi ɗan ƙaramin littafi da ya sa masa suna Alƙaulul Munsif, wato magana ta adalci dangane da daga murya a bayan liman. Ya tattara maganganun malamai kan wannan littafin. Littafi ne mai ban ƙaye ƙwarai da gaske, ko musamman idan an duba lokacin da ya yi shi shekaru wajen 17 baya ko wani abu makamancin haka, ya yi ƙoƙari matuƙa ƙwarai da gaske. Ya faɗi duk abin da ya kamata a faɗa game da wannan mas'ala. Ina fata an fahimta. Don haka da ya daga murya a bayan liman, wannan ba daidai ba ne. Cewa kuma ana yi a masallacin Makka ko a masallacin Madina, wannan ba hujja ba ce ba. Masallacin Makka baya zama masdar min masadir tashri'i, haka masallacin Madina. Masadir tashri'i sanannu ne a wajen malamai, akwai almujma'u alaiha, akwai almukhtalafu fiha. Masadir tashri'i da aka yi ijma'i akan su min haythul jumla alkitab as-sunna alijma' alqiyas. Almukhtalafu fiha kuma su ma ga sanan da yawa, daga cikin su akwai qaulus sahabi, akwai shar'u man qablana, akwai almasalihul mursala da sauran makamantansu. Amma dai masallacin Makka ko Madina baya zama hujja dan an yi abu a masallacin ya zama shari'a, sai in abin ya samu gindin zama cikin Qur'ani ko hadisi. Mutanen Makka da mutanen Madina mutane ne kamar mutanen Kano da na Abuja da na Maiduguri. A ciki a iya samun mutumin kirki, a iya samun bani kirki ba, a iya samun malami, a iya samun jahili, a iya samun mujtahidi, a iya samun wanda yake donal mujtahid. Dan haka mu daina kafa hujja da cewa an yi a Makka ko an yi a Madina, a'a, mu kafa hujja da cewa Qur'ani ko hadisi ko maganar sahabbai. Ga abinda Annabi ya ce, ga abinda Allah ya ce, ga abinda sahabban manzon Allah suka rayu a kai. Alal misali,
mutanen Makka sukan zo su yi tarawihi su zo daga ba su yi tahajjud kuma idan sun yi tarawihi din su yi shafa'i da witr idan sun yi tahajjud kuma su yi shafa'i da witr manzon Allah kuma ya ce la witrani fi laila suka dauki shekaru masu dama suna yi shekaru 10 da suka wuce baya sannan suka daina yi suka rinka yin witri guda daya a madadin witri guda biyu kaga wanda ya bi su cewa dan ana yi a Makka shi ma bari ya witri guda biyu yanzu sun bar shi a kwanakin sun dauki hadisi sun kyale shi to yanzu suna yin tahajjud raka'a 11 suna yin tarawih raka'a 20 su zo su yi tahajjud raka'a 10 sha kamar zan 30 da wani abu a rayuwar annabi gaba daya ya raka'a 10 sha a hadisin bukhari in ka ruwaito ruwaya da tafi kowace adadin raka'o'i yawa yayi raka'a 13 to yanzu anan gurin da ka dauki abin da manzon Allah ya rayu akai raka'a 11 da ka dauki aikin mutanen Makka raka'a 30 ka fada mun in na baka shawara wanne zaka dauka to shikenan sai ka ce kuma dan ana yi a Makka in suna da wani ijtihadi da fatawa da ta sa suka saba raka'a 11 wannan su suka san suna da ijtihadin su in sun yi daidai suna da lada biyu in sun yi kuskure suna da lada daya amma haka kawai da hadisin manzon Allah kamar rana a lokacin azhar in kyale shi in kama aikin mutanen Makka ko mutanen Madina ko mutanen Kudus ko na Abuja ko na Lagos da wani hujja da wani dalili me zan je cewa Allah ranar tashin kiyama Allah ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum ku bi abin da aka saukar muku daga wajen ubangijin ku ya ce kamar mutanen Makka ko mutanen Madina dan haka duk wanda ka jima yana kawo waje aya na yi a Makka yana yi a Makka wannan alama ce ta wanda yake wannan wannan maganar ba da alaka da malanta ko ilimi kawai magana ce dai kawai ta mutane dai haka irin dai mutane na kan titi ga maganar mutane mai tambaya ta biyu shi kuma tambayar sa yana tambaya ne dangane da menene abin da ya kamata mu yi a goman karshe ya dan uwa abin da ya kamata kai a goman karshe doriya akan azumi da ka saba yi shine raye dare da ibada da kuma itikafi idan ka samu dama qiyamul layl da itikafi qiyamul layl a cikin kowane dare banda ramadan abace mai falala dan ayoyin alqur'ani sun nuna falalarta walladheena yabituuna li rabbihim sujadan wa qiyama wa min al-layl fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون ودنا ايوي سن يسسو حسكا مكا كغاني فللن تسيوال دري سواء ما تكن رمضان كو او وجر رمضان ابني مي فللا سبب ايوينا القران سننا وتا تكن سوره الفرقان وتا ايه تكن سوره السجده وتا كما تكن سوره الاسراء ko da yake ta suratul isra wani na iya cewa ai wannan kebantacce ne ga annabi sai a ce eh wajibcin qiyamul layl kebantacce ne ga annabi amma mustahabbancin tafa ya shafi kowa daga cikin daidaikun al'umma haka ga ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartila dukkan wannan ya shafi ramadan ya shafi kuma wajen ramadan to amma idan ramadan ya zo qiyamul layli mustahabbancin sa na karfafuwa sama da sauran kwanaki da ba na ramadana ba da haka manzon Allah ya faɗa cikin hadisin bukhari man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi dukkan wanda ya tsaya wa ramadana yi ibada yana mai neman lada yana mai imani da Allah an gafarta masa abin da ya shuɗe na zanuban sa na'am sannan kuma idan ramadana din yazo a goman karshe mustahabbancin yakan karfafu sama da sauran 20 din farko tunda manzo Allah ce man qama laylatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi dukkan wanda yayi dace wajen yin qiyamul layli a daren laylatul qadri yana mai imani da Allah yana mai neman lada an gafarta masa abin da ya shuɗe na zanuban sa to wannan kaga a cikin ramadan ke karfafuwar mustahabbancin ya dara kwanakin da ba na ramadan ba to anan gura akwai tambaya qiyamul layli da kayi ta kai kadai a gida da kayi ta a masallaci wanne fi falala to manzon Allah ya faɗa cikin hadisi yace khairu salatil mar'i fi baitihi illa al maktuba mafificiyar sallar da dan adam zai yi ita ce sallar da yayi a gida sai fa in ta farilla ce to wannan hadisi yana magana ne akan sallolin nafila waɗanda ba su shafi watan ramadan ba waɗanda ba salatu tarawih ko tahajjud ba kayi su a gida yafi dan haka ma ya sake fada cikin hadisin bukhari iz'alu
min salatikum fi buyutikum wa la tattakhidhuha quburan. Ku dauki wani kaso na sallan na sallolin ku rinka yi a dakunan ku, kar ku mai da dakunan ku su zama kamar makabarta. Wannan duk ana magana a wajen Ramadana, amma a cikin Ramadana sallan tarawihi a masallaci yafi fulla sama da yinta a gida. Ina fata an fahimta. Dan abin da yasa na fara kawo wancan hadisin, akwai waɗanda suke kawo wancan wajen su hana mutane zuwa sallar tarawihi, ko su hana mutane zuwa sallar tahajjud. Sai to ai kai sallah a gida yafi falala, kai sallah a gida yafi falala. Shi ko wancan hadisi yana magana akan nafilfuli waɗanda ba na Ramadana ba, a wajen watan Ramadana. Amma a cikin watan Ramadana yi cikin jam'i tare da mutane shi yafi falala. Ina ba ta an fahimta. Sannan kuma shari'a ne yinta a cikin jam'i din tare da mutane, dan naji waɗansu ma sukan yi ganganci su ce wai bid'a ne a je masallaci ayi tarawihi ko tahajjud, wai bid'a ne. Wannan ganganci ne, ko dai san zuciya, tsabagen san zuciya. Ka san akwai wanda shi in baya iya abu to sai ya haramta dan kowa kare, ko kuma yana ganin wanda suke kiyamul lailan nan akwai zaratan mahaddata alqur'ani wanda sun iya tajwidi suna ja jama'a suna jin daɗi su je, to shi ko bai iya ba to sai ce haramun ne. Na taba ganin wani malami wata shekara suka wuce kusan shekaru 10 yace haramun ne a sauke qur'ani. Shi ya yadda a je tajwidin amma sauke qur'ani haramun ne. Da aka bincika sai dalibai suka gano shi bai haddace bane sai yake wa hafizai hasada. Da tafiya ta yi tafiya ya ga mutane suna yi, shi ma sai samo Qur'anin sa mai zufi ya rike. Idan an fita din sai ya bude Qur'anin sai karanta, sai to tun da farko da ka bada fitar wannan da ka huta ka hutar, ko ba haka ba? Dan haka yin qiyamul layl a cikin watan Ramadan yana da falala ka yi a masallaci cikin jam'i sama da kai a waje. Kuma shari'a ne a masallaci din, ya tabbata a sunnar annabi ta aikace da ta magance da ta kuma sunna ta qaririyya. An fahimta ku? Manzon Allah ya fito cikin dare sai ga mutane suna sallah a masallaci, ya tambaya su waye wannan suke sallah a masallaci cikin layali Ramadan. Sai aka ce ai waɗansu mutane ne suka fito sallah, sai suka ko wancan ya dan haddace wani abu, wancan ya haddace wani abu, dan suna yi daban-daban. Sai suka ga ya kamata tun daga Ubay ibn Ka'ab ya fi su haddan Qur'ani su haɗu a bayan su yi musulunci. Sai manzon Allah ce laqad ahsanu am asabu, yace hakika sun kyauta sun yi daidai. Kaga manzon Allah ya tabbatar da su. A hadisin Bukhari da Muslim kuwa da kansa yace da ummu na Aisha, dauki tabarma ki samu a masallaci. Sai ce ta sanyawa annabi tabarma a masallaci bayan sallar isha'i, bayan dare yayi, sai manzo Allah ya fito sai ya zo ya kama masallaci kadai cikin masallaci ta tarawih. To sai wani daga cikin wani adadi na sahabbai sai dai sai suka zo suka bi sallah, yayi sallah tare da su har aka kammala. Washe gari sai manzo Allah ya sake fitowa, sai adadi ya karu sama da najiya, suka yi sallah tare da shi. Washe gari karo na uku aka zo masallaci ya cika, manzo Allah ya sake yin sallah tare da su. Washe gari kashi na hudu sai mutane masallaci har wajen masallaci, sai annabi yake fitowa. Tsammanin su manta yayi har sai suka rinka cewa as-sala as-sala as-sala, wato suna nufin tunatar da annabi. Annabi ko yana jin sun shiro kyale su, na'am, har sai da ya fito sallar asuba wadansu suna wajen. Akai sallar asuba suka tambaye annabi me yasa baka fito ba, yace naji tsoron in fito a wajabta muku ita, in an wajabta muku ita ta zama wajibi ba za ku iya yi ba. Malamai suka ce a nan gurin kaga abin da ya hana annabi fitowa ba wai dan sallar ba ta halatta ba, sai dan jin tsoron in ya fito za a wajabta, wahayi na sauka a kansa. Amma in bai fito ba tana nan a mutahabbi, wanda ya ga dama yayi, wanda bai ga dama bai bari. Ina fata an fahimta. Wannan ita ce hikima. An-Nu'man ibn Bashir yake cewa mun yi qiyamul layl da annabi a daren 23, yace zuwa 1/3 dare, 1/3 na farko. Mun yi qiyamul layl a daren 25 zuwa wato ainihin rabin dare. Mun yi qiyamul layl a daren 27 tare da manzon Allah, sai da muka kai 2/3, 2/3 dare, tun daga farkon dare zuwa 2/3. Yace ka akwai lokacin da muka yi qiyamul layl tare da annabi har sai da muka tsoron ko ma sahur zai kubuce mana ne. Ana gama sallama kowa na kokarin yaje dan abin da ya samu ya ci kafin alfijir yake. To sahabbai kenan su riya su sun yi sallah tare da annabi. To kaga anan gurin idan ka dauki wannan hadisi, annabi ya fito masallaci ya sallah tare da mutane, kai kuma yanzu ka zo ka ce bid'a ne. Sannan kila kai ka kafa hujja da wadansu hadisan wanda suke nuna ayi a gida, su kuma ne yi a gida ba su shafi Ramadan ba fa, suna magana a wajen Ramadan. Dan a wajen Ramadan manzon Allah kan ayi gidan sa yake qiyamul layl. Har umma na Aisha take cewa ya tashi yana sallah cikin dare, ina gaban sa yayi alqibla da ni, yayi mai yadda ni nace sutrarsa kamar a gaban sa a alqibla, tace ina cikin barci sai in turo kafata inda yake sa goshin sa,
idan yazo dora goshi sai ya ji kafata sai ya ture kafata ya dora goshin sa ya sujada tace bayan ya kammala idan ya tashi ya miƙe tsaye tunda yana daddewa a cikin karatu sai bace ya sake kwashe ni sai ya sake turo kafata wajen idan yazo kuma zai sujada sai ya sake ture kafata wannan a gida ne ko a masallaci to kaga a wajen Ramadan ke a cikin Ramadan kuma a masallaci a wajen Ramadan kuma a gida dan haka kuskure ne wani yazo yana cewa abu bid'a ne dan naji wani yayi ganganci ai ba ai bid'a ne ai bai halatta ba kiyamul layl ai tahajjud da ake zuwa wanda kuma yafi kuskure ma wanda yazo cewa wai kuma bai halatta mata su je ba ya zaka yi da hadisin bukhari la tamna'u ima allahi masajidallahi idan fa matarka tace zan tafi kiyamul layl manzo Allah ce kada ka kuskura ka hana ta kada ka kuskura ka hana ta in ko kace kada ki je ka saba manzo Allah Allah ko yace fal yahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun ali masu gangancin sabawa umarnin annabi su kiyaye wata fitna ta same su ko kuma azaba mai tsanani dan haka dan Allah mu ji tsoron Allah abinda mu ba za mu iya ba saboda ragwancin mu ko saboda wani dalili namu kar mu harantawa al'ummar annabi ladan dan haka mata na iya zuwa kiyamul layli cikin ramadana irin yadda maza suke iya zuwa idan mace ta zauna a gida ta yi sallah yayi waɗansu malaman ma suka nuna tafi dan saboda hadisin da yake nuna sallar mace a gida yafi a masallaci ko da na annabi ne lada idan ta je masallaci kuma bata yi zunubi ba bata saba kowa ba sannan in tace zata dole mijinta ya kyale ta dan manzo Allah ce la tamna'u ima Allah masajidallahi masajidallahi ya shafi kowane masallaci a banka sama matarka tace zata je masallaci baka isa ka hana ta ba hadisin Tirmidhi yace idhas ta'azanat imra'atu ahadikum lidhhabi ila almasjid fala yamna'aha aw kama qala sallallahu alaihi wasallam idan ɗaya daga cikinku matarsa ta nemi za ta je masallaci kada ya kuskure ya hana ta na haka manzo Allah ya faɗa da haka dai kiyamul layl da falala a masallaci a nan gurin nake so in ja hankali kuma kan masu zuwa kiyamul layl mu tsarkake niyya cewa muna zuwa dan Allah ba dan mu je mu yi gasa ba ba dan mu je mu kiyamul layl washe gari da safe mu je muna ba da labari kai ai je mun dade ai lokacin da akai kaza muna daidai wuri kaza ai raka'a ta karshe nas ai da ni akai raka'a farko ai da ni akai takbiratul ihrami wa wannan sai zanto mutum yana tallata aikin sa kenan yamun nuna alayka an aslam dai kenan na biyu idan za a bude idan za a bude speaker a masallaci sai a bude yadda za ta wadatar da mutanen wajen bata ketare su zuwa wajen nan nesa ba dan kar su damu da yawa akwai wadanda za ga su biyar suke kiyamul layla a ungo su amma sai su bude da speaker katuwa su hana sauran mutane bacci kaga wannan ba daidai bane amma akwai wanda yawan masallacin ya kai sai an bude speaker in ba haka ba ma mu ba za su ji karatun liman ba jin karatun liman kuma shike ba su kwarin gwiwa suna bi ma'anonin alqur'ani suna ratsa zukatansu suna raya zukatansu da alqur'ani mai girma to wannan kaga babu lafiya kaman ina fata an fahimta sannan mace kuma wato idan bata nemi izinin mijinta ba ta sallah dai ta tafi wannan kuskure ne haka mata da suke fita da yara kanana sabon haihuwa je su yi ta kuka suna damun mutane ke biki sallah a natsuba biki ibada a natsuba wannan kuskure ne ki zauna daki kike kiyamul layl ki ki reni yaran ki kin samu ladan kiyamul layl kin samu lada na kulawa da yaran ki haka idan mijinki na jiya ki tsaya ki ziyarce shi ya fi falala sama da ki tafi kiyamul layl ina fata an fahimta waɗannan dai abubuwa ne da ya kamata a ce an kalle su itikafi kuma abin da yake bukata zama a cikin masallaci zama a cikin masallaci tare da kyakkyawan niyya sannan kuma ya zanto mutum da azumi a bakin sa inda rana ne wannan shine abubuwan da itikafi yake bukata zaman masallaci niyya sannan azumi in lokacin itikafin mutum din ya shafi rana sannan kowanne masallaci da ake yin khamsu salawati a iya itikafi a cikin sa amma idan kwanakin da mutum zai itikafi sun hado da ranar juma'a to lalle ne ya je masallacin juma'a ya itikafin sa yafi dan idan yayi a masallacin khamsu salawat ya zai ranar juma'a ya fita ya tafi sallar juma'a ya rushe kaidar itikafi ya zauna kuma yana itikafi ya shagala da mustahabbi ya kyale farilla to anan gurin tun farko sai ya zanto in dai kwanakin da zaka yi ya shafi juma'a to sai ka je wato ainihin masallacin juma'a kai itikafin ka ina fata an fahimta to wannan shine abin da ya kamata mu sani sannan a cikin itikafi ba abinda mutum zai yi na abinda ya shafi duniya sai abinda yake dole mai itikafi ya killace kansa ne daga shi sai ubangiji abinda ya shafi dole a cikin itikafi abinci abin sha shiga ban daki duk waɗannan bukatu ne na dole barci bukata ce ta dole ina ba ta an fahimta dan haka mutum zai fita daga masallaci dan ban daki dan cin abinci dan shan abin sha to amma in ba wannan ba haka ka fita bakin masallaci masallacin ka na kusur titi kana kallon motoci masu wucewa kuma da sunan kana itikafi ka rusa itikafin ka
ko waɗanda suke zuwa da littattafai waɗanda ba na waɗansu ilimomi daban ba karatun alqur'ani ba, mutum ya zo da littafi yana karanta a masallaci yana cikin itikafi, ko da littafin fiqhu ne ka rushe itikafin ka. Idan an zo darasin tafsiri kana cikin masallaci, wannan ba yadda ka iya, ko ka so ka yi karatu ba za ka iya, dan darasin da ake na masallacin ka ba zai bari ka jina ka ba, sai ka bude qur'ani kana kallon ayoyin da ake karantawa ibada ce zai shiga cikin itikafi. Amma littafin adab, littafin nahwu, littafin balaga, mathematics, biology, chemistry kana itikafi, jarida wani na shiga itikafi ma da yar karamar radio da safe GBC ka rushe itikafin, wani ma na tambaya zai shiga da handset din shi dan wani lokaci dan rika ansa waya ko ya buga, wallahi da kai wannan ka rushe itikafin ka, handset ɗinka ka riga ka bar shi a gida ka kulle shi sai bayan ka gama itikafi. Da abokanan hulɗanka kafin ka shiga sai ka rubuta sako na musamman a cikin handset ɗinka sai ka aika musu ta hanyar text, duk kai musu cewa to na shiga kila zan yi tafiya ko bana nan kwana biyu, kar ma ka ce zan shiga itikafi a ce yayi riya, bana nan daga nan zuwa kwana goma har kafin ka same ni a wannan waya din, ka hutar da kowa ka kulle wayar ka aje, sai karatun alqur'ani sai salati ga annabi sai zikiri sai halala sai istighfari sai tunan lahira, gaba ɗaya ka manta da duniyar ka. Ibn al-Qayyim yace wani garan bawul ne dan adam ke wa zuciyarsa service, mutum yake wa zuciyarsa ya inganta imaninsa, dattin da ya makalkale a jikin zuciya duk ka zubar da shi kafin ramadan ya fita. Mafi karancin kwanaki da manzon Allah ya yi cikin ramadan kwana goma, ya taɓa yin kwana 20 yana itikafi, mata suna iya yi, maza suna iya yi, matan annabi sun yi itikafi tare da shi a masallaci, bayan ya bar duniya ma sun yi itikafi. To kawai abinda dai aka ce mace bai halatta ta shiga itikafi ba sai ta nemi izinin mijinta ko waliyinta, waliyin lamarinta, sannan kuma inda za ta yi itikafi din ya zanto an aminta daga fitina, babu fitina to wannan babu laifi, amma in akwai fitina to bai halatta ta je ba, sannan kuma in bata nemi izinin miji ko waliyinta ba bai halatta ta je ba. A takaice wannan shine abinda dai za mu yi a goman karshe, mu ribaci waɗannan lokaci kuma mu ribaci da lailatul qadr wanda manzo Allah ya ce ku lalubo shi a cikin goman karshe, ko mu yawaita addu'a mu yawaita istighfari a ciki, ubangiji ta'ala ya ba mu ikon raye waɗannan kwanaki gaba ɗayan su da ibada. Lokacin shiga itikafi shine bayan sallar asubahi, mustahabi ne ka shiga itikafi bayan sallar asubahi, manzo Allah ya tantawo da kayan sa na shiga itikafi da yazo masallaci da an yi sallar asuba sai ya shiga itikafin sa. Lokacin fita daga itikafi kuma shine bayan sallar magriba, zaran an yi sallar magriba sai ka fita daga itikafi. Ina fata an fahimta. Waɗanda suke tsayawa har sai washe gari ranar Idi da safe kuma su yi wanka daga masallaci su tafi masallacin Idi, suna ganin takawa suka yi, saba sunnar annabi suka yi, irin masu takawan nan ne irin sai iyalin sa ba su gan shi ba sai da ya dawo daga Idi. A wannan daren Idi din ya kamata ka fara bikin Idi kai da iyalinka, ka fitar da itikafi da zaran ka ji labarin an ga wuta, shikenan Ramadan ya wuce, goman karshe kai wa itikafi. Idan Shawwal ya tsaya ba an fitar da goman karshe ba, to yanzu ka shiga cikin Shawwal kuma da itikafin. Sunnar annabi yakan shiga bayan asubahi ya fita bayan sallar magriba. Na'am. Jazakallahu khairan. Kai ka tunatar da ni wannan fa. Sallar magriba. Na'am. Jazakallahu khairan. Kai ka tunatar da ni wannan fa. Sallar magriba. Na'am. Jazakallahu khairan. Kai ka tunatar da ni wannan fa. Sallar magriba.